kamar yadda kuka gani na Jaruma ta fina-finan Kannywood har ma da fina-finan kudancin Najeriya wato Nollywood wato Rahama Sadau. Na san Rahama Sadau ba wata boyayya wace don haka ba ta buƙatar gabatarwa. Da ita za mu tattauna da izinin Allah a wannan dare, kuma kamar yadda kuka sani kun aiko mana da tambayoyi da dama. Za mu miƙa su gare ta, sannan kuma mu ma da namu da kuke gani yanzu haka muna ƙoƙari mu haɗu da Rahama Sadau. Rahama, barka da zuwa sashen Hausa da BBC. Barka mu. Barka da yau. In ce Rahama ko kuma in ce Priyanka ma tukuna? A'a, ka ce Rahaman tukunna. A'a, Rahama Priyanka. To Rahama Priyanka. Lallai kam. Barka da zuwa sashen Hausa na BBC. Na san masu sauraron mu ko kuma masu bibiyan mu sun yi kewarki a kwana biyu. Ina ganin rabon da mai hira da ke an ɗan kwana biyu. Kamar ina Rahama Sadau ta buya ne, ko ita ma ko ta tafi Indiya ne wurin Priyanka? Wallahi Rahama Sadau tana lockdown. Ko ke ma ki ce lockdown ya tsare ki a gida? Lockdown ya tsare kowa a gida kam. Ana nan ana lockdown. Corona kenan. Gaskiya dokan corona. Da kika yi maganar lockdown, bari mu fara da batunsa. Tunda aka shiga wannan doka ta kulle, kamar me Rahama Sadau take yi? Tabbata. To kamar yadda wannan doka ta riske kowa ba tare da ya shirya ba a cikin bazata, so gaskiya ni sai dai mutum ya taka makame, ka yi karatu, ka yi kallo ya ishe ka, ka yi chatting ya ishe ka, gashi babu daman ziyara. So gaskiya mafi yawanci na fi zama da sista na da mama na mu dan yi ta hira, mu dan shine kawai, saboda ba abin da zaka iya yi kullun kawai kana cikin gida. Kamar tun da kin ce kullum kana cikin gida, na san ke mutum ce gwanin tafiye sai gashi kuma an rike ki a gida kamar matar kulle. Yaya kika ji? Gaskiya house arrest. Gaskiya na ji babu daɗi ba kaɗan ba, saboda ni ba na iya tuna lokacin da na yi irin wannan, saboda maybe za ka same ni ko na tafi makaranta ko na tafi wurin yan uwana, ko kuma na yi tafiya, na tafi wani program haka, ko sai aka wayi gari wai kusan wata 4 zuwa 5 ban yi motsi ba. Gaskiya na ji kamar zan mutu. Kamar zan mutu haka na ji, amma ya za ka yi, sai ka bi doka sannan za ka rayu, ko ba haka ba. Kamar yaya hakan ya shafi musamman sana'ar ki ta fim haka da sauransu kai tsaye? To kamar yadda kowa ya sani, wannan cutan da ta bullo ta fi shafan mu artists fiye da kowa, saboda kaga mu sai mun tara jama'a, shine duk wani abu da muke yana da alaka da jama'a, to kuma yanzu an riga an yi suspending din shi. Baka da daman da zaka fita kace zaka je kai shooting film saboda taron jama'a ne, baka da daman da zaka ce zaka je sinima ka nuna film, taron jama'a ne. So gaskiya sai mun yi da gaske wurin ganin cewa wannan abun bai yi affecting din mu ba mentally, saboda already ya riga ya yi affecting business din mu entirely. So zan iya tunawa duk da shi wannan kulle da ake ciki, na ga kamar ko a makon jiya kin saki wani fim ɗinki na nisan kwana, mai jawo ce ku ce ko kuma ce mai ban dariya. Yi mun ƙarin bayani akan wannan fim ɗin naki. Hai, Nisan kwana shine fim na farko da na fara yi bayan na dawo Kannywood. So mun yi nisan kwana shekarar da ta gabata 2019, farko lokacin na dawo daga school. So labari ne mai kyau kamar yadda ɗan kallo yake gani, sannan kuma ya ƙawatar.
so ba fim bane da aka yi shi yanzu, amma kuma zai muka ga ya dace a sake shi a yanzu, especially saboda halin da ake ciki. Dan dukkan mu ba dan kallo ba kawai, kowa yana yunwan ya kalli abin da zai kayatar da shi, zai nishadantar da shi, kaɗan ji daɗi, kuma nisan kwana duk ya tara wannan, kuma ga message a ciki. So shine kawai muka ga ya dace a ce mun saki wannan, kuma alhamdulillah mutane suna ta jin daɗin fim din, muna ta samun review masu kyau. Ni ma na kalle shi, amma na sha dariya. Ga wanda bai kalli wannan fim din ba, kamar a cikin 'yan daƙiƙa kaɗan me ke magana ne? Nisan kwana na magana ne a yawanci barkwanci ne dai, amma kuma in ka duba ka kalli fim za ka ga akwai message na abin da ya shafi kidnapping da kuma kwaɗayi irin na mutane, da kuma da kuma irin yadda kawai yanzu ana biki zaka ga kowace kawai ita tana so ta je biki ko ta yaya ne, ba tare kaga sun je sun shiga cikin mota ba tare da sun sani ba, kawai saboda ɗokin a tafi biki. So wannan abu gaskiya ba mai kyau bane, so gaskiya fim ne mai kyau gaskiya. Kin yi maganar cewa kin yi wannan fim ne bayan kin dawo daga makaranta. Dama ina so miki tambaya. Na san maganar mu ta ƙarshe kina Cyprus kina karatu, kamar a yanzu a wani mataki kike misali, an kammala shi ne ko ga yake ciki? Na kammala karatu a yanzu gaskiya, amma dai kuma za a ci gaba in Allah ya yarda. Masha Allah. Kamar me kika karanta? Wasu za su ce to Rahama ta yi karanta fim ne ko ta karanta harkar tasirifin kuɗi? Rahama dai ta karanta Human Resource Management. Haka. Abinda na karanta kenan a makaranta. So insha Allah kuma zan ci gaba ta wani fanni daban. Allah ya sanya albarka. Amin. Yanzu ga shi kin dawo a fagen fim. Bari mu fara da musamman rawar da kike takawa a Kannywood da kuma kudancin Najeriya, Nollywood. Kin yi magana cewa kin dawo daga Nollywood, kamar kin daina yin fina-finan kudancin Najeriya kenan? Ban daina yin kowane irin fim sunan shi fim ni dai a wuri na abin da na dauka kenan. So kuma in ka duba fim din kudancin da fim din arewan zaka ga wani lokaci akwai stories da suke similar, akwai saboda irin al'adun da muke da su. So ba wai na daina yin wancan bane na dawo wannan, a'a kawai fim da na fara yi bayan na dawo daga makaranta shine Nisan Kwana, saboda da na tafi makaranta ban cika yin fim ba, sai dai kaɗan. To bari mu dawo bangaren rayuwa kamar mu komo ta fim, kuma masu bibiyar wannan dandali a BBC Hausa Facebook da kuma BBC Hausa Instagram, sunana na Sida da miya, kuma muna tare da tauraruwa ta fina-finan Kannywood wacce tun da safe muka ce muku za ta kasance ta da wato Rahama Sadau. Don haka na ga tintin dama mutane sun aiko da tambayoyinsu da dama haka da sauransu. Bari mu fara da tambayar farko daga Mamman Abdurrahman, ina ganin daga jamhuriyar Nijar ne, don a Facebook ya aiko mana. Ya ce wai da gaske kina da larabci? A'a ba na ji. Ba na ji, sai su ta'al nake ji. Tun da kika magana sai su ta'al masu bibiyan mu za su so su ji kamar harshe nawa kike iya magana da shi? Harshe 3, Hausa, Turanci, sai Indiyanci kaɗan, ba da yawa ba. Wasu za su ce to tun da kina jin Indiyanci wato zaki kuma da ke gwanin Indiya ce. Na tuna maganar mu ta ƙarshe da muke da ke za ki gana da Priyanka Chopra a masoyiyaki. Masoyiyata. A wannan mataki ake, shin kun gana din? A'a, ba mu sake gana ba tun wancan lokacin da ta yi min magana, ba mu sake yin magana ba. Kuma gaskiya ni ma ban nema mu yi maganan ba ne, ina jin shi yasa. Wasu za su wasu to tun da kin ce kina zan Indiyanci, ko za ki mana ko da zo nan mana sai mu ji. Idrao.
Wato me kenan? Ka ce zo nan, shi ne na ce ka zo nan. To bari mu je a tambaya ta gaba, wanda shi kuma barista Hashimu Sale Sambo daga shi ma Facebook ya aiko cewa yake yi, Rahama Sadau, kwanakin baya wani ya fito ya ce zai aure ki amma kika ce a'a. Shin kamar ni tambayar da zan miki, shin hakan ya faru tukuna ma? To shi ne nake so in tuna, saboda masu cewa za su yi auren ai suna da yawa, ba zan iya gane su ba. Zan iya tuna wani ma a Facebook ya musamman mun yi labarin cewa har ma ya ce shi masoyinki ne da sauransu, kika ji kika ba shi hakuri. Kamar yanzu a cikin irin waɗannan, kamar sun kai kwando nawa misali. Gaskiya ne ga sunan da yawa. Wani za ka ga fan ne irin tsaban son ka da yake yi, zai ji shi dama shi ya aure ka ko wani abu. Wani kuma za ka ga maybe da gaske yake amma ba za ka iya ganewa ba, saboda akwai mutane da yawa da suke furta hakan. Amma ta yaya za ki gane misali, tunda ba kin ce ba ka iya gane ba? To gaskiya ban san ta yaya zan gane ba, saboda mafi yawanci sai dai in yi dariya ko in ce na gode, shi kenan ya tsaya daga nan haka. Amma wasu suna cewa wai tsoro kike ji, ba kya so wani ya wuf da ke. Ni ba ina neman mai yin wuf da ni. Tun da na ga zamanin wuf ne. Haka. Amma mu dawo kan maganar kamar shin kina da musamman saurayi a Kannywood, tunda a nan ce masana'antar ki? Ba ni da saurayi a Kannywood. Haka. Amma har muna samun akwai rade din cewa har an kusa ma yin baiko. Da wane? To ai shi yasa muka zo muka tarke ki da saboda mu ji wai an ce tsaya oga. Tsaya oga, ba dai nisan kwanan nan bane yake shiga ganka. Ai shi yasa na tambaye yake aka ce har an kusa yin baiko, to kinga tun daga wuri ai ga waina. Yanzu kina da mutum miliyan 2 da suke bibiya ki, mu ma haka ila yau za su ji cewa ila Rahama Sadau ta kusa shiga daga ciki, haka da sauransu. Gaskiya babu a Kannywood dai kan babu shi. Haka sai watakila ƙarshen shekara ko? To Allah ya nuna mana. Rahama Sadau, bari mu ƙara wasu tambayoyi, kuma kamar yadda na faɗa muna tare da Rahama Sadau, tauraruwa ta fina-finan Kannywood, har ma da Nollywood, kamar da kuka ji kuma har Indiyanci ma tana yi. Mun samu ɗimbin tambayoyi daga mutane daban-daban. Rahama Sadau, wata tambaya da mutane suke yawan yi a kan ita ce, ke mutum ce mai yawan jawo cece kuce, kamar me yasa kike yawan jawo cece kuce? Ba a yi kwana biyu ba ko kin yi trending a shafukan sada zumunta, kamar wani kamar jinin ki ne haka, ko kawai kina abin yana burge ki ne, kina kawo cece kuce misali? Burge ni yasa in kawo cece kuce, ka san kowane mutum da yanda Allah ya yi shi. Akwai abin da idan wani ya yi shi ba wani abu ba ne a wurin mutane, amma kuma Rahama idan ta kwatanta yin shi sai ya zama abin magana. So abin da na yarda da shi kenan, ko mun kankantan abu ko mun girman shi, idan wani zai yi fasin da shi, zai wuce da shi, amma ni in na yi sai ya zama abin magana. So kawai na riga na yarda da wannan, ko mai kyau ne ko mara kyau ne sai an yi, ko mai na yi yau ko zuwa na yi lokacin da foundation ina ya je yana ba da kaza, ana ta donations waye sai da wani ya zage ni. So ka gani, positive negative whatever it is, dai na riga na san kawai mutane, so shi yasa ba ma na damuwa, ko me kai sai an yi maganan ka. Kamar da kika ce ba kya damuwa, shin ba kya damuwar ko kuwa abin yana damun ki? Misali kawai kina daurewa ne, kina yin mata? Na mata mafi yawanci gaskiya ban cika gani ba. Gaskiya idan na ga mutum ɗaya ya fara negative magana, to fita nake yi gaba ɗaya, ba ma na maganin sauran sai kuma ya yi sauki.
So wani lokacin kuma ina gani in nayi ni wani irin mutum ne da kawai ba zan iya sa abu ya dame ni ba, abin da bai kai ya kawo ba, saboda baka san ma shi wanda ya abin, baka san waye shi ba, baka san me matsayin shi ba, waye shi, haka kawai kana zaune ya bata ma rai. Ni ban yadda wani zai iya bata min rai ba. Shikenan. Bari mu magana akan batun siyasa. Yan Kannywood da dama suna cikin jam'iyyun siyasa, suna taka rawa da sauransu. A wace jam'iyyar siyasa Rahama Sadau take? Rahama ba ta siyasa. Amma an ganki kina goyon baya, musamman a zafukan da suka gabata, kin ce ya kamata a yi kaza da sauransu a Twitter haka. Ni citizen ce kamar kowa ɗan Najeriya. Duk abin da na ga ya min zan yi magana a kai, wanda bai mun ba zan yi magana a kai. Sannan kuma ni na san wanda na je na zaɓa, ba sai na fito na nuna haka na ce na zo na zaɓi wani ba. Ban sani ba, maybe a nan gaba zan fara siyasan, amma a yanzu kam gaskiya ni idan kawai ina son ka, to in lokaci yayi zan je in saka maka ƙuri'a ta, shi kenan. Kuma idan kai abin da bai mun ba fa zan fito in yi magana, saboda ƙuri'a ta na yin bacci na je na saka maka. So shi ne kawai, amma ni ba na tun da aka fara aka gama, ai Rahama ba a ganta ta shiga cikin abin siyasa ba. Daga kuce Sorry. To bari mai wani batu na gaba a Rahama Sadau. Kamar akwai batutuwa musamman kwanan nan da ake yawan batu na yawaitar fyaɗe, musamman arewacin Najeriya da ma Najeriya gaba ɗaya. Kamar me za ki ce, wanne irin ya kike ji idan musamman aka ce an yi wa mace fyaɗe ko an lalata da sauransu musamman? Gaskiya abin bacin rai ne, saboda kwanakin nan dukanmu mun gansu ba iyaka. Wasu za ka ga shekarunsu ya kai, wasu shekarunsu bai kai ba, wasu na rasa wani irin rashin imani ne yake tattare da ɗan adam da har za ka ji wai za ka iya ma yarinya ƙararrama fyaɗe. Ni har yanzu abin yana bani mamaki. In na ga wasu hotunan sai in fara tunanin da gaske ne, nakan tambayi mutane wai wannan da gaske ne ko a'a kawai haɗa shi aka yi. Menene fa'idar shi? Wasu za ka ga 'ya'yansu ma suke mawa, to duk wai na mene? Gaskiya abin ɓacin rai ne, ba kaɗan ba. Abin ɓacin rai ne, kuma ishu ne da ya kamata a ce kowa da kowa ya yi embarking on. A zauna a yi magana, a fito da wani abin da zai sa a stopping wannan abubuwan. Kuma ni kai rashin imanin ya yi yawa. In ka juya sai ka ga wani yana kaza, wani gaskiya kamata wannan ya zama ishu ɗin da kowa zai yi magana a kai. Kamar a bangaren ki misali, kamar me kike ganin, wani mataki kike ganin ya kamata a ɗauka? To kamar matakin da gwamnan mu ya ce kokarin ɗauka akan masu yin fyaɗe abu ne mai kyau gaskiya. Dan idan babu wani established punishment a ƙasa, ina ganin abin ba wai sauki zai yi ba. Saboda in kaga kayi getting away with it, ka tafi babu abin da aka maka, gobe wani ka zai sake yi. So amma idan kaga an ɗauki mataki a kai, ba ma za ka ma fara sha'awan wai kallon wata ko kuma yin tunanin yi ba. So in dai aka ce an samu da wani punishment da an san cewa yau idan wani ya fyaɗe farata shi ake ya mutu ba, ina ganin babu wanda zai kwatanta wannan. A ce rayuwarka ake ɗauka gaba ɗaya, ba gaskiya ina tunanin shine kaɗai ni na wasu tunani na abin da ya kamata a dinga yi kenan. A ɗauki wani irin strong punishment da zai sa mutane su tsorata, saboda ba abin da za ka yi musu da zai sa su bari. Rashin imani ne already ya riga ya shiga zukatan mutane. Da kika yi maganar gwamna, wanda gwamna kike magana misali? Gwamnan jihar Kaduna. Ai na ga ya fito ya yi magana akan abubuwan da punishment ɗin da fyaɗe.
kuma gaskiya a gani na tsari ne mai kyau, saboda in babu wannan severe punishment in bana tunanin mutane za su dauki abin da serious. Magana ake, kowa yana magana, kowa yana bada nashi observation din, wannan ya ce kaza, wannan ya ce ai kaza, wannan ya a yi shi tukunna, a daina maganan a yi. In aka ga already akwai shi, mutane za su fara tsorata. Amma abin yayi yawa abin da muke gani a wasu kasashe can da nisa, yau wai sai ka ji wai ya zo gidanka yana faruwa duk a dalilin me? To na menene, me ya faru? Me excuse ɗinka in ka ce a'a ai shigan banza ne yasa na mu wance? To me excuse ɗinka na yin makararrama yarinya shekara 3, wasu ka ga shekara 1, wasu ka ga shekara 7? Me excuse ɗinka? Gaskiya kamata kowa da kowa ya tashi akan maganar nan, ba wai gwamnati kawai ba, kowa ma ya kamata ya tsaya akan maganar nan. Masu advocacy, masu diyan da na'am? Duk yanda mutum da ya san cewa zai contributing one way or the other, kowa yana da nashi contribution ɗin da zai bayar. Wani batu musamman da ake tattaunawa da shi tun da kin kawo batun fyaɗe da sauransu, wasu matsaloli da musamman ake tattaunawa a kai su ne batun almajiranci da sauransu a arewacin Najeriya. Kamar ku a ɓangaren ku na yan Kannywood musamman taurari, ya kuke kallon za a shawo kan irin waɗannan matsaloli tunda kuna yin fina-finai ma wanda suke nuna irin waɗannan abubuwa misali? To, bai daɗe ba da na ga wasu mutane suna against akan hana, me yasa za a ce za a hana almajiranci. To, kowa da irin nashi opinion ɗin, kowa da irin abin da yake ganin ya dace. Amma su masu maganan za su yadda su ɗauki 'ya'yansu su aje su a titi su dinga bara? Ni abin da nake kira kenan. Ni abin da nake jin haushin shi kenan. Ba ina against ɗinsu ba. Karatun addini babu wanda baya so, babu kuma wanda in ka duba baka ga ko yayi makarantar allo ba ko yayi makarantar islamiyya. Dukkan mu nan mun yi makarantar allo, babu maganan koye-koye. So amma shin almajirancin shine kaga yaro a titi da ɗan shekara 3 ko shekara 7 ko shekara 4, kai za ka yadda ka ɗau ɗanka ka kai wannan? To su masu ihun cewa kar a hana, su ɗauki yayansu su kai titi. Ni shi nake against it. A samun musu makaranta, ga makarantar allo nan kamar yadda ake yin shi a lokacin baya, amma wannan yawon da suke ba takalmi, wani kaga ba riga, wani kaga ba haba, wannan rashin imani ne. Wannan rashin imani ne. Gaskiya ni number 1 advocate ne akan tsayar da almajiranci. Ni number 1 advocate ne akan a tsayar da shi gaskiya. Bari mu dawo kan batun harkokin rayuwa musamman taki, Rahama Sadau. Wani na tambaya wace sana'a kike so ki yi bayan harkar fim da kike yi? In ba na harkar fim wani sana'a zan yi kenan? Misali. Tourist guide, mai tafiya ƙasashe. Wato bude ido kenan, kamar irin masu yawon bude ido. Masu yawon bude ido. Shi nake so in yi. Ban gane ba, kamar kina so ki ce ke ce za ki rika zuwa yawon bude idanu, ko kamar ke ce yar jagora ga duka waɗanda suke zuwa? Ni ce yar jagora. In za ka je sai ka kira ni, sai in kai ka kasashe daban-daban. Kaga a ta wannan hanyar zan je kasashe kala-kala a duniya. Haka. So, bari mu ƙara tambaya da ƙarin tambayoyin da aka aiko mana a masu bibiyan mu. Kada ku manta muna tare da wato tauraruwar fina-finan Kannywood, wato Rahama Sadau, kuma mun shafe wajen minti kusan 30 muna wannan tattaunawa yadda muka kusan zuwa ƙarshen ta. Rahama Sadau, kafin mu kammala, kamar menene babban abin da kike so misali a rayuwa misali? Babban abin da nake so a rayuwa shine tafiya. Na? Ina son yin tafiya. Haka. A
abin da nake so in ce shine kamar ke me kike so kamar misali hali kamar misali na mutane kika fi kauna a ciki. Ila ban tambayi ke. Okay, a halin mutane? Haka. Ina son mutum mai gaskiya. Ina son mutum mai gaskiya da riƙon amana. Gaskiya. Ba na son ƙarya. Kamar yaya kike kallon ganin cewa an dade ana kawo abubuwa musamman masana'antar Kannywood ana ta batun abu ya ɓaci nan abu ya gyaru nan da sauransu. A naki ra'ayin ta yaya za a gyara harkar fim ta yadda ɗan kallo lafiya mai wasa lafiya misali ba za a samu misali ƙalubale ko kuma suka da ake yi ba misali a halin yanzu da ake yi. Ban gane ba. Kamar mutane sun sha da an ce dan fim ne gaisa fim misali abubuwan da suke ba su yayin daidai ko da sauransu kamar ke ana ki ganin misali tunda ke mai ruwa da tsaki ce waɗanne hanyoyi za a bi domin a ce an samu al'umma suna jin daɗin abubuwan da kuke yi kuma kuna jin daɗin to bai kamata ya yi ma ɗan fim gaskiya. Ina jin ka. Kana ji? Da alama Rahama ni ina nan fa gani nan. Rahama abin da nake tambaya na'uranka ne. To, gaskiya abin da ɗan kallo ya kamata ya yi ma ɗan fim shine adalci. Ya dinga yi ma ɗan fim adalci, especially musamman 'yan fim ɗin Arewa. Ɗan kallon Arewa baya ma ɗan fim ɗin Arewa. Ɗan kallon Arewa yana yi ma ɗan fim ɗin Kudu adalci. Ɗan kallon Arewa yana yi ma ɗan fim ɗin Arab films adalci. To, idan ɗan kallon Arewa bai buɗe ido ya yi rungumi nashi ba, ban san wa zai rungumi 'yan Arewa ba, 'yan fim ɗin Arewa ba. Adalci shi ne ba a yi adalci. A'a ba a yi musu adalci. Babu wani ɗan fim, babu wani industry a duniya, ba wani industry a duniya da yau za a ce maka is perfect. Akwai films da yawa da in na kalla ni ba su da kyau. Za ka ga cewa mun fi su stories, mun fi su kaza. Amma kuma ya kamata a fahimta. Kada a je a ɗauko min fim ɗin Hausa, a tashi ana min comparing ɗin shi da Hollywood. Ba iri ɗaya ba ne, ba mu da kuɗin da suke da shi. Sannan kuma Hollywood ba su kaɗai suke yin fim ba. Suna da investors, suna da a lot of people da za su invest a cikin fim su zo su yi fim kwaya ɗaya. Ni ko yau ni ne Rahama Zikau zan ɗauki kuɗi na ni kaɗai in saka a fim ɗin. So sai a ɗauki fim ɗina a ɗauki na Hollywood a fara comparing. Can suka ji an fara zagi na. Rashin adalcin kenan. Akwai fim sosai akwai. So kuma yanzu alhamdulillah muna growing. Duka industry ɗin na Najeriya ma duka Nollywood da Kannywood ɗin duka muna growing. Saboda almost duka abubuwa ɗaya muke using a yanzu. So gaskiya sai ɗan Arewa ya yadda ya yi accepting ɗan fim. Tukunna sannan ne dan fim zai ji cewa okay shi ma zai yi feeling acceptable, zai yi feeling is among, kuma zai yi feeling special. Amma kullum kaji dan fim yana magana akan dan kallo ne, baka da wani duk wani zagin aka tashi dan fim ake magana, dan fim din kuma na Hausa na me baka ganin cewa kamar galibi abin da kuke ikirari na gyara al'umma da sauransu kamar kuna yin ba ainihin abubuwan da kuke magana kuna wayewa da kan jama'a ko kuma kuna so ku kitsa al'umma kamar ba shi kuke aikata ba ba ka ganin shi yasa mutane suke kalubalanta ku misali kar ma ka ce haka kar ma ka ce haka akwai films da yawa kuwa da suke playing very very vital role a rayuwar Hausawa sosai. Akwai films irin su ƙasata in ka kalla film irin gasu nan kala-kala in ka zo na ka kalle su zaka ga cewa akwai ma'anoni da yawa. Sannan kuma apart from mutum yana iya tashi ya film kawai don a yi dariya,
idan ka kalli nisan kwana 60% of nisan kwana in ka kalla dariya kai, ko ba haka ba? So haka in ka ji ka kalla wani film kuma zaka ga akwai message sosai wanda wani zai yi feeling okay wannan story fa kaman akwai abin da nake yi da kaza kaza. Ai films din kala ne kuma duk dan kallo yana kallon su. So babu dalilin da dan kallo zai zo ya zauna ya ce wai film tana bata tarbiyya. Dama baka da tarbiyya a gidanku. Ni ban yadda film yana bata tarbiyya ba. Kawai baka da shi daga gida. Shikenan. To masu bibiyar mu kamar da kuka sani ko kuma kamar yadda muka faɗa muna tare da Rahama Sadau ne kuma mun shafe fiye da minti 30 muna wannan tattaunawa mai armashi ba dai muna so mu bari ba amma za mu yi sallama da ita. Rahama Sadau cikin 'yan daƙiƙa kamar menene sakonki na ƙarshe misali? To sakona na ƙarshe shine da Allah a dinga zama a dinga kiyaye gadirin a dinga kiyaye wannan cuta da ta bullo mana saboda yanzu babu wani topic da yake addaban duniya gaba ɗaya da ya wuce ta. So kuma an ce da mai rai ake yi, to don Allah mu kiyaye duka dokokin da aka sa mana. Mu ma shugabannin da suka saka mana ba dole ce ta, ba wai dole ne yasa suka sa mana ba, saboda abin ya fi ƙarfin kowa da kowa ne. So don Allah mu kiyaye, Allah kuma ya ba mu sa'a ya kare mu daga wannan bala'i da masifa. To mun gode sosai Rahama Sadau, ai nan muka kawo ƙarshen wannan tattaunawa mai matuƙar daɗi da muka yi da tauraruwar fina-finan Kannywood amma da Nollywood wato Rahama Sadau. Kuma sai a tara mu da mu wani lokaci na gaba don za mu kawo muku wasu masu ruwa da tsaki a harkar fim da ma sauran harkokin rayuwa. A madadin abokin aiki na Umar Rayyan wanda shi ya ɗawainiyar haɗa mu da ku da kuma Abdulsalam Usman Abdulkadir wanda ya haɗa mana ya sada mu da ku, wato ni ne Nasiri Adamu Yaha nake cewa ku tara a nan gaba.